Umar M Sharif dai wani sabon mawaƙi ne wanda ya daɗe yana tashi tun daga shekarar 2010 har zuwa yanzu 2022. Muna fatan zai ci gaba da tashi har zuwa gaba da 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Bakin Fama Hausa TV, tasha mafi shahara a arewacin Najeriya da mafaɗin duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment, ta yadda kai ma aka ci gaba da samun sababbin bidiyo ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. In kuma ka riga ka shiga wannan channel ɗin ta mai albarka wato Bakin Fama Hausa TV, wacce ta daɗe tana kawo muku labarai a cikin harshen Hausa a cikin awa 24 ba tare da hauma ko sasan zuciya a ciki ba. Mu dai abin da muke da tunatar da kai, idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka, mana mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment, yadda kai ma ka daga samun sabbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. In kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, mana mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana insha Allah, da kuma comment, ta yadda kai ma aka ci gaba da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Bidiyon na mawaƙi wato Umar M Sharif ya saka muku wannan daɗin waƙar ta a cikin Umar M Sharif TV ko kuma wannan channel ta mai albarka wato Bakin Fama Hausa TV. Yadda abin da muke da tunatar da kai, idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ta mai albarka, mana mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment, ta yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. In kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, mana mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana insha Allah, da kuma comment, ta yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ita wannan mawaƙi Umar Sharif kun sani ya ƙware wajen waƙar soyayya da fidda ƙafiya wacce salonsa baya shuɗewa, hakan ce ma ta sa jama'a suke son sa. To a wannan ƙarshen bidiyon namu mai albarka, ba za mu taɓa tafiya ba tare da mun samu wannan daɗin waƙa ta Umar Sharif ba. Kai dai abin da muke da tunatar da kai, idan yau ne farkon shigo ko wannan channel ta mai albarka, mana mai roƙonka da a taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment. Kuma ka riga ka shigo wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana insha Allah, da kuma comment, yadda kai ma aka ci gaba da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Don haka Umar M Sharif muna ganin duk wannan channel ta mai albarka. Bismillah.